Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi wa 'yan uwa fatan alkhairi, ina fatan mun yi ni lafiya. Ina son ɗayin tsokaci ne akan wannan maganar fyaɗe ɗin nan da ake yi da illan fyaɗe. A gaskiya abin yana yawa, kuma ya kamata a ce iyaye sun tashi tsaye akan 'ya'yansu domin a samu a kula da tarbiyyar 'ya'yan da ya kamata, kuma ba wai 'ya'ya mata ba, magana za mu yi akan 'ya'ya maza. Ko aure mace ta yi, ko aure za a yi, za ku je ana cewa mace ki bi mijinki ku zo na lafiya, yi na yi bari na bari da sauransu. Ba a zama da ɗa namiji a yi mai faɗa a ce masa kai yayi kaza bai kamata ba, yayi tarbiyya yayi kaza, shi ma 'ya'yansa in ya haife su ma yayi musu tarbiyyar da ya kamata. Ba a yi. Dan Allah dan annabi iyaye, ina tunanin lokaci yayi yanzu da ya kamata su ma mazan a dinga ba su tarbiyyar irin wanda ake bawa mata. Ya kamata da zaran an haifi ɗa namiji ya kai lokacin da ya fara jin magana, lokacin da ya fara kwaikwayon abubuwan da iyayensa suke yi, ya kamata a nuna masa cewa oke, in mace tana wanka haramun ne ka dinga leƙa mace, in kana ɗakin mama ta fito daga wanka, ko ƙannanka ko yayyinka mata su fito daga wanka, ka fita daga ɗakin nan don ka mutunta su, ka daraja su. In mace tana bacci, kaka ce ta yi bacci irin ta yi wawan baccin na, kaka kalle ta, kaka kalli jikinta, kaka kalli yanayin yadda ta yi bacci. In mace tana tafiya a kan hanya, in ta sa kaya mara kyau ko ta sa matsatsin kaya, ka kaskantar da kanka ƙasa, kaka daga kanka sama ka kalle ta har ma ka yi sha'awarta. Domin duk wannan abubuwan wani yaro ne faɗi a kwata. Domin duk wannan abubuwan suna haramun ne a addinin musulunci, kuma addini bai yarda da hakan ba. Kar a ce masa cewa in ya ga mace ta sa ƙananan kaya ko shot ka kalla domin ai ba kai ka sa ta ba. No, dan Allah da annabi a daina. I don't know, ba wai iyaye ne suke koya musu ba, amma dole ne mu ɗauki hankalinsu daga irin wannan yanayin da irin wannan tunanin na cewa dan mace ta sa ƙananan kaya that means laifinta ne duk abin da kai mata. Kai addini ya yarda ka kalle ta in the first place? Akwai macen da mu musulmai alhamdulillahi, ko mun kayan da za mu sa, ko mun kankanta mayafi za mu sa a jikinmu, in hijabu ne, mata na ne aka wa fyaɗe da hijabi a jikinsu. Ƙananan yaran da suke sa pampers da basu ma san me mama ko me baba ba da aka wa fyaɗe, me laifinsu? Me za a ce ya kai me sha'awan da yake a jikinsu har namiji ya ɗauka ya je fyaɗe, ya yi lalata da su. Yarinya she's just 2 months old, namiji ya yi fyaɗe da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ce duk maza ba, gaskiya tsakani da Allah akwai mazan da suna da mutunci, suna da kirki, kuma wallahi 60 to 65% ɗin matan duniya ga baki daya sun taɓa fuskantar sexual abuse. Ƙwarai da gaske, duk macen da ta taɓa shiga motar haya ta taɓa fuskantar sexual abuse. Duk macen da take shiga kasuwa ta taɓa fuskantar sexual abuse. Domin wallahi akwai mazan da suke shiga kasuwa ba don su yi siyayya ba, a'a suna shiga kasuwa ne kawai domin su shafa jikinsu a jikin mata a lokacin da ake cunkoso, irin lokacin sallah din nan, irin lokacin da irin kamar lockdown nan, lokacin da ake buɗe lockdown, tun da kwana 1 da kwana 2 ake buɗe lockdown, mata suna yawa, suna so su shiga kasuwa su yi siyayya. Wallahi akwai mazan da kawai shiga kasuwa suke yi ba don komai ba, domin kawai su ɗauki jikinsu su shafe shi a jikin mace. Kuma in namiji ya san cewa mace ce a bayan shi kuma akwai cinkoso, wallahi bai zai yi moving ba, tsayawa zai yi har sai kin matsakin danne shi, sannan kuma sai ya tsaya yana jin daɗi. Wallahi tallahi wutan ku daban yake. Wallahi maza masu irin wannan halin, mazan nan suna da yawa a kasuwa. Wallahi shi yasa in zan je kasuwa, abin da nake yi in zan je kasuwa,
jakata nake ɗauka in rungumi jakata haka. In kuma na ga mutane sun yawa a bayana sai in ɗauki jakata. Mu mata muna shan wahala a duniya, wallahi mu mata muna, kuma wallahi ba a ko ina ake wannan abin ba, wallahi a Afirka aka fi yin wannan abin, wallahi a Afirka. Don da a Turai ne yau mace ta fito ta ce wani ina yayi min kaza, wallahi tashi tsaye za a yi mata, za a taya ta tashi tsaye a kwato mata haƙƙinta a nan take. Ba zan taɓa manta ba lokacin ina ƙarama, ina kamar ba san ya wani shekaru ne da ni ba, amma da wayona a lokacin akwai wata cousin ɗita mun ji za mu je kofar Kabuga, lokacin ba koma kofar Kabuga da zama ba. Wallahi akwai wani mutum da yake zama kusa da cousin ɗita, irin sai dinga danne ta, yana irin matso jikin shi zuwa jikinta. Kawai sai ta yi magana, wallahi da ta yi magana ta ce malam da Allah ka matsa kana taba ni, kana matso jikinka zuwa jikina. Kawai sai aka fita yare su in iska ne, shari suka yi masa. Ya za ku kalli mutumin nan da babbar riga a jikin shi da menene, ku mai shari ku ce wai yana matso kusa da ku. In bai matso kusa da ku ba ina zai matso? Ba mota haya bane ba. Ban taba manta da wannan abin a rayuwata. Wallahi cousin ina kwana tai tana kuka, because she knows what she felt. She knows what she felt a lokacin nan, amma kuma sun kisi yadda da ita. Instead a yi mai magana, a yi mai fada, wallahi ita suke zagi, ita ake zagi, ita ake cewa wai shari ta yi mai. Ya za a yi mace wacce ta iya fitowa ma ta fito ta ce an yi mata, kuma ta ce shari ne, wanda in aka yi din ba shi ake zagi ba shi ne yake shiga wani hali ba. Mu mata, ita da take macen, ita ce take shiga wani hali, ta take shiga wani yanayi. Mu mun san abin da idan mu yake gani, kuma mun san abin da muke fuskanta, kuma sexual abuse din nan kullun cikin fuskantar ta muke. Ko kalli mace tana tafiyan ta rimi ka kalle ta cikin sha'awa, wallahi tallahi kai mata sexual abuse. So dan haka lalle mu mata mu ci gaba da addu'a, kuma ubangiji Allah ya shiga zuciyar wa'annan mazan, ubangiji Allah ya kare mu, Allah ya sa kuma mu gama da duniya lafiya. Matan da 'ya'ya ƙananan matan yara da suke gida da iyayensu maza suke bata musu rayuwa, suke sa musu hannu a gaba, ko suke ya zan ce, I don't know how to say it in Hausa, suke abu mara kyau da su. Don Allah da Annabi ku nemi police station mafi kusa da ku je ku gaya musu halin da kuke fuskanta, domin muna lockdown. A lot of akwai patient din da nake kula da, wata yarinya da nake biya mata kudin school fees, nake mata komai da komai na rayuwa. Wallahi babanta sai da yayi 4 years yana fyaɗe da ita. Ranar da mamanta ta gansu ido da ido, a ranar annan take maman ta faɗi ta mutu, annan take maman ta faɗi ta mutu. Kuma ina ji na taɓa posta case ɗinta a Instagram page ina. So ba wai babu kan mutum ya ce wai ya za yi uba, wallahi uba. Cousins suna zama gida ɗaya, suna namiji cousins yana bata mace cousin ɗin shi, yaya yana bata rayuwar kanwarsa, makoci yana bata rayuwar ƴan gidan makociyarsa. To duk wannan cases din in ya fito, ko police ba za su fito su nuna hoton ƴarku ba, ko su gaya duniya cewa ƴaƴan gidan wance, dan Allah ku tafi police station mafi kusa ce da ku je ku kai ƙara, ku gaya wa police halin da kuke ciki, ko halin da ƴaƴanku suke ciki, a bi muku haƙƙinku. Kuma insha Allah za mu ci gaba da wayarwa da kai, kuma insha Allah za mu ci gaba da roƙon gwamnati har za su ji mu a sa hukuncin kisa ga duk namijin da aka samu yayi ba daidai ba. Amma kuma za mu so kuma gwamnati su yi bincike, don akwai macen da za ta iya zo ta yi wa namiji shari, tsakani fa da Allah. Akwai macen za ta iya zo ta namiji shari, maybe sun yi faɗa ko sun dan samu dan matsala, ta tashi ta yi mai shari, ta ce yayi fyaɗe da ita ko wani abu. A yi bincike, in har bincike ya nuna cewa wannan abin da gaske ne, gwamnati su taimaka su ba da dokan cewa kawai a kashe duk wanda ya yi wannan mace fyaɗe, kawai a kashe ta. Allah ya sa kuma mu gane, Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya kare mu, ya kare 'ya'yanmu, ya sa mu gama da duniya lafiya. Amin.